sake rai ke ma ki sana rai ni dai na dau alkawar ba bike ba zan iya rayuwa ba na saka a rai kai ma ka sani a rai ni dai na dau alkawar in babu kai ba zan iya rayuwa ba. soyayya kaman jini ne ashe na samu mai suna zuciya ta da shi a cikin raina kin kai karshe matata ce ke na yi hasashe ke ce ta farko ke ce karshe yau sirrin da yake raina ya fashe domin gina ke ta zubin adashe komai wuya a kanki ba za na sauya ba. Kai ne zaɓi na saka a rai ba zan cire ba. Saka ma hannuna duk inda ka je canza na je ba zan tsaya ba. Da kai zan yi sabuwar rayuwa duba. Ni kai nake ƙauna a zuciya ba za na sauya ba. numfashi